ya kiyaye ka yanzu da aka sama ta inda ban Allah ya kawo mu ai da yanzu sun kore ka kai kawai da irin mutum ne don gurɓanka ba don Allah ya samu wani gurin nan ba da tun ka kone wallahi kone ka za su yi zim me yake faruwa ga rayuwar ka ne kai wallahi kawai wata yarinya na gani shine na ɗauke ta na ce bari in yi cigiyarta ina zuwa kawai sai suka ce barawan yara ni kuma tsorata ne na tafi da gudu shine suka bi ni ga problem ka gane na sani psychologically ka bance kai ba weekend bane ka bance dan da weekend ne ka duk wasu abubuwa na saki ba zan yi da sake ka ba psychologically akwai abin da ke da maka me gaskiyar labarin ka ni dama mutum ne wanda nake ina kauye a zaune ni da iyayena shikenan sai wani makocin mu ko ce dan uwa ya samu kuɗi ya ce ya zo birni sai na ce ni ma bari in shirya in taho sai babana da babata suka ce mun kar in sake in tafi ni kuma na ce sai na tafi shine hankala suka ajiye ka in tsallaka shi ne na tsallaka shi kenan abin da ya samu kayi kuskure Allah bai wannan gidan masu kunnan kashin nan ba magana amma kiri hanka a ce sun ƙetara ma kara ba da iska ne kai ka tsallaka matsalan shi sha aka dunkun ba da ka sani matsalan ne shine akwai matsala irin ta son zuciya da tunanin aikata wani abin da zuciya ta yi masa ra'ayi ya yi tunanin cewa maganar su ba ta da amfani to bari ga ma wani abu da ka bance ni duk wanda ka gani a garin nan ko basarake ko mai mulki ko babban malami ko babban mai kuɗi duk wanda ka gani da mu da muke da kaki a jikin muna takama da iyayenmu kuma duk abin da ka gani da nan kullum da safe sai na ji na durƙusa na gaishe su in suka ce karkai kaza ba zan taɓa yi ba kafancin mazalla sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗa kafancin bin iyaye shine mafita ga rayuwar ɗan adam yace idan zaka ɗauki mahaifiyarka kai ta dawafi da ita to dubu baka biya mata haƙƙin ta na matsayinta na uwa kaga suna da muhimmanci a rayuwa idan suka ce bari to bari suka ce bari ban su yana da amfani to Allah do annabi ka koma ka gafarci iyayenka gafara su yafe maka amma in ba haka ba ka dinga fadawa cikin ibtila'in nan iri mu ma da muke kawo maka daukin sai ga an je ga wata mota babu ina ne garin daga gaidan na zo gaidan sanin daga nan zuwa gaidan nawa ne ni dai kai nawa ka kashe ka ban san da zan taho curudo na hawa motar shanu na ba su jaka 6 kuma ragowar dai har shigowa gari ne ɗawainiya jaka 10 na kashe ka ci abincin nan ayo ai ba maganin lissafi tun ka ce ya gaba daya hada ya kashe jaka 10 a gane ku ina jin lissafin dai ba zai wuce 2000 ba kin ko lissafin ba zai wuce 2000 ba jaka 10,000 ke jaka 10 ka ce da za ta ishe ka koma gida na gode Allah ya saka da alheri na gode wannan ita za ka ci abinci ka ta ka koma har gaban mahaifanka na gode ka nemi gafara ina roƙonka arziki ka nemi gafara kan ce ba ma san irin ku su zo su haɗu da kununan baka ji wa gani ka taka samun barawa a jiya har bai kama kai da babu ne kan Allah da annabi kai wa Allah kai hakuri ka ga ba duk za ka ce ka gode ba Allah ya saka da Allah ya kuriyo mu ta cika da mu aikin dan sanda babban abin da yake daga taimako a ce ba ka dai sai ne sai kuwa mutum ka sauri baka da bukatu na ta ma yanzu ranka yadda sa idan ba dan Allah ya samu yau da yanzu shi ke da shi sai labari shashashan banza shashashan wallahi yalla bai wallahi irin masu kunnan kashin nan kana ganin su haka kowa mutum arziki sai sun yake da kai to ai da ma a wannan aiki na ai dole ne mu dauki darasi wani za a ga ya zo ya kashe babansa wani ya zo ya kashe babansa wani ya kashe wansa dan dukiya wani shi kuma gashi bidiyo iyaye ne da wani bukatar ta ta duniya kafin ne kuma ga matsalolin da ya zo ya samu to dai darasi ne mu ma kanmu ba wai ina muka yi ba mu ma kanmu darasi ne zai zama mana amma ya auna
ba karami ba Allah ya sa mun zo wallahi ba abin da nake ji Salamu alaikum Hajiya. Salamu. Haka jiya. Kuna da zogale? A babu zogale. Ya ni ba? Ba ma sai da irin wayan nan. Ba ku da kuwa? A'a babu daga shinkafa sai wake sai salad sai tuwon shinkafa. To ko dan ma ai abin ni nake. Ku zuba min shinkafar ta rabin jaka. Rabin nawa? Rabin jaka. A'a ba ma zuba ta rabin jaka. To za ki ban ta rabin jaka da 50? A'a ta jaka ɗaya ake. To zuba ta jakar, zuba ta jakar. Zuba ta jakar. Ki sa mun ganye. A sa mun ganye. Ki iza mun ganye. A sa wake? A sa waken shi ma, a sa ganye da yawa. Yawwa. To a kawo ruwa? A zubo min ruwa a gora. A'a sai dai ko fiye wata. Mene ne fiye wata na gora? A jaka ma yake, wannan ruwan na jaka ne. A cikin jakarsa ike ruwa. Ya nan huda. No? Ka ajiye kuke a nan ban gani ba. Kudin wa? Uku yanzu a nan. Daidai ki tambayi nan wanke daidai ban ɗaukar duka ba. A ban gane ba. To wani ai kai na bari a nan. To ne ba ku ban ɗauka ba. Ka ɗau kuɗi na ba da nan da ajiye. Hajiya me yake faruwa? Kuɗi na da ajiye yanzu a nan gurin ban gan shi ba. Dubu uku. Malam da Allah ka ba ta kuɗi. Malam dan Allah ka ga. Yanzu malam. Malam ina kuɗi na da kadan. Dubu uku yanzu yanzu. Wannan kuɗi na ne. A'a. Barawan banza barawan. Na rande da Allah wannan kuɗi na ne. Ai na ga. Kuɗi na ne wallahi. Kai barawo. Wallahi kuɗi na ne. Ai ba su ne yanzu da wallahi kuɗi na ne. Ya a police station. Dan ya ga yaban wallahi ba kuɗin ku bane. Barawan banza Barawo ne wani. wallahi mu je su. Wani da shi kai ni wani da shi. Wallahi Wallahi ba karawo bane. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa suka nan zaman birni bai kare mun ba. Allah sai ya tsakan wallahi. Allah sai ya tsakan wallahi. Kunnan kashi, kunnan kashi, kunnan ka da kashi ne, da kashi ne. Kunnan kashi, kunnuwanka da kashi, da kashi ne. Kunnuwanka da kashi, da kashi ne. Kunnan kashi. Ya ya kawo daga ganin mota zaka ba gogewa. Dama. Ni na saka dan nan. Kaisa. Kawai ka ga mota kawai ka fito mutu ba tare da kai ba. Ko mota ba ce. Da bakin hakuri dama yi nake yi dan na samu na abinci. Ba dan komai nake ba dan in samu abincin na ce bari in gugan nan ko zan samu wanda zai ce ga abinci. Dan kawai zaka yi abinci ga dako ga sharar titi ga ɗiban kashi ga komai duk sana'a ce sabon itace ma sana'a ce yankan farce ma sana'a ce duk rasa sanar da zaka yi Idan na samu yi zan yi ne ban samu ba ne ba ne ni na ce bari in yi dan in samu abinci. kala dan kauye ne Shi ne daga ina ka fito gaidan to kuma tun safe ba ruwa ba abinci. to yanzu abin da mai dan kaga mai wani shara da kake da wanki da guga Allah ya rasu mutum da ke haka ne za ka iya wanki da shara da guga Zan yi
Allah zan yi. Ka amince zan yi kama da. Zan yi. Shiga hau mota. Duniya za ta yi maka ɗaurin goro, me raka shi ne duniya sai ta yi maka ɗaurin goro. Ka san ɗaurin goro to haka sai za ta yi maka. Kai mota na ce ka shiga na za ka da. Kai wawa kuma can za ka hau. Kai malam yaro na za sauka ana kawo farna sauka haba. Me ka gani ma kai me ka gani ma ai ba ai komai ba ai ba ai komai ba yanzu ma ka fara gani yanzu ma ka so magani. Ga tabbata shiga mu da shiga a zauna nan shi ɗaya da zauna nan Allah sorry ne kuma da na tabbata bai shi har yanzu akwai irin gidahuman mutane irin wannan har yanzu akwai su na ɗauka sun ƙare yayi la ilaha illallah kai kare na sai mata bana kai Kunnan kashi kunnan ka na kashi ne na kashi ne kunnan kashi kunnuwanka na kashi ne kunnuwanka na kashi ne kunnan kashi mai kunnan kashi. Tanimu na majiya nan da ka gani shi ne gida nan kuma shi ne falo na ka ga na kewaya ka daga cikin gidan ka gani ko na ga can gun shuka ba to alhamdulillah to nan shi ne falo na yawancin zaman da muke a nan muke zama muke karɓan baki da sauransu ka gane alhamdulillah yawwa ya ga gidan ko na gani yanzu ka kana gano na hali da ka gama ai sai ka shiga kuma cikin gida wurin sauran mutane ko to ita shi kenan sai yanzu wani cikin waya su sauka turai wallahi wai wannan artist box da aka gani sun samu shiga na mata an gano mota amma ba shi ne ta nemo kenan na kawo shi gidan nan ne don yadda mara hidima wanki shara guga fitar da shara waje wankin mota ban ruwan gajin da sauransu aike zuwa supermarket da sauransu kin gane da abin da ya taso ga ta nemo shi zai rika miki komai ki huta kin ji malam da nemo sannan kaji wannan ita ce yata kaga wannan yarinya wallahi yadda nake ji idan kana son ka gabacin raina ɗan ne na ce saboda haka duk abin da ka saka don Allah da ramai ka yi mata ci a cikin hanzari a gane idan kai aka to za ka ji daɗin zama da ni Allah ya maka albarka yauta akwai wani tambaya ba Allah kai mutumin ina ne na ni mutumin gaidan ne mota ce da za ta kawo shanu sai na biyo ta nan garin dama can ka iya wanki da gugan ne aka kawo ka ba wanki da guga nake ba eja na zo nema ita eh me kuma ita eja
wai shi yana da agent kai mutane maka ma yanzu mutane za ka kai maka kenan ke ma eja ce ya ta ku ce da tashi da oh my god Allah akwai sauran kayayyaki a cikin ya ta cikin wanda ka samu a cikin wasu mashin ka sa hoda ka wanki gashi mashin akwai injin na wanki wallahi ban iya juna ba ka je zan zo ba majiya wallahi ban iya juna ba wallahi ban iya juna ba kai kai tana rawa nima lema sai katai na bugan da na baka na bugan da na baka ya koma makaho don ko baya ci baya ka kona mun kaya me kake ka kona mun kaya ba ka ji kana hauka ne ka san kudin su za ka kona mun wannan abinci ta ruɗe ni ta ruɗe ka wannan kwalaba ba da ce kallo na ce kai ko buga na ce ka mun to ba ya koye ba duka ƙauyen da ka so sai ka biya mun kayana ta koye ba ta cire kama gina mutum ne yau duka ƙauyen da ka zo sai ka biya kayana kana ci na sai ka biya ni kayana kana ci ba ƙauye ba duka inda ka fito sai ka biya ni kayana ba ni baya gani kai me kunnan kashi wallahi sai ka biya kayan nan yau bari ka gani bari ajiya ta da sai ka bar gidan nan yau na gama wannan wa zai ka gani har ka bin da shi ka gani kai ba ka ji ya gagara baya ji jiran ka bane ke yi ko to ba TV wace TV ko kuce kuce in ban nada ma ayo din ba wuce ne ce suna rawa shiga kuma dan zan shiga sun ki su bude yau zuwa assalamu alaikum hajjara sannu karatu kike motoci hudu na wanki a gidan nan yau amma ba uku wace ya da da ba su mota hudu na ake ruwa ka ce ka dibo ba ka ji ba ka gani ka gagara kunnan kashi duniya za ta yi maka ɗaurin goro me na kashi ne duniya sai ta yi maka ɗaurin goro ka san ɗaurin goro to haka sai za ta yi maka na kashi ai na ka dibo wannan a randa fara ne wani randa fara ne a gidan nan ta nan bayi sai na gan shi haka da yake na gan ta fara fat sai ina na ga maka ba mu da randa fara a gidan nan ina ka dibo wannan ruwan inda ake wanka kasan sa wata randa tana nan wala ka dibo mu ruwan toilet tole ba tole bane randa dai wadda ka ba ku ta a cikin gaba ka ce ya ji abin da wannan mutum yake yi mai wankin nan ya so mai sata a gidan nan gaskiya kina da fin tuni shi me tuni ne yin kuma kalli kayan nan na mai kyau na wai ba shi wai goge mu ko ya je kona ranar ko wani ce ɗigo min ruwa wai rasa duk inda gidan da zai ɗigo ruwa wai sai toilet ya kawo min ruwan toilet na sani gaskiya na gaji wallahi ni kan ya bar gidan nan gaskiya a ce kin faɗi da ne masu ƙafi amma shawar da zan baki ki da ɗan haƙuri kin san shi ɗan adam daga haifarsa ba zai tashi na tafiya ba sai ya fara zama ya yi rarrafe sannan ya samu ta sannan ki gaishe ya zuwa ki ba shi lokaci ɗan ƙauye gaskiya a jami ƙauye ne in gaskiya ba zan iya haƙuri
na'am ɗauko mun kawai tene kawai na ce ka ɗauko mun tunda dai ka gagara tunda kai ka gagara ka faskara san ba ka shi duniya za ta yi gai ni kai ne kaza daga wani kauye kuke kai da au din ne ba kai bane za ka kalle ne munafikin Allah kai a gidanku a garin da ka faro ba ban daki me ban daki wani sirri ne bai wallahi ta ta ka maka shi kai haka na kai ka ja to la inna da Allah ya ba ne ka tidin da wallahi kai wallahi ta ta ka maka shi kai kake munafikin Allah da ta ce ka mata tawul da ba za ka kai wa ya sani ma da mace kullum sai kai idan na ƙarya ka wallahi le ya wallahi sai nake dan sanda ban taba ne ka ba wallahi ne kana iya gaba kai gaba yawa police sanda ba da ba dan ka gani daga cikin shari'a ba ga komai ba sannu akani gida wayo akani kawo wayo akani kawo duniya ce me ka gani ma kai me ka gani ma ai ba ai komai ba yanzu ma ka fara gani yanzu ma ka so magani mai kunnan ka baka ga komai ba aiki na can gaba yanzu ya da cikin na take dama sai ɗanan ɗina ne da yake ɗan ciwo kafatan sai nan sai kuma nan ɗan nan da ya bugu haka Allah ya sauke to na manta ban tambaye sunanka ba me sunanka sunana Tanimu kai na kike wannan abu ya faru wallahi daga gidan wata hajiya ne wadda nake mata aike to na ga mai mata aikin ne zan tafi shine wannan abu ya faru dama ba koma zan yi gidanta ba to ina za ka yanzu dama na fito ne dai kawai ni dama ba koma gidan zan ba na ga mai mata aiki dama ina neman aikin yi ne haka ne to mana Tanimu idan ba za ka damu ba za ka iya zama a gida na ka rinka wanke mun motoci zan zauna alhaji za ka yi kwarai ko zan yi to shikenan zan haɗa ka da mai gadi sai ya gaya maka yadda za ka to ran kai da ba komai zan yi zai nema maka wajen da za ka zauna inda zan zauna ba komai ran kai da to mu je cike ka ci to ran kai da na gode Allah ya saka da alheri baka ji baka gani baya ji baya gani kai mai kunnan kashi baka ji baka Tanimu ya naga wanke waɗannan motocin kuma baka wanke wannan baka shi ta yi kura ai ran kai daɗe wannan ɗin ce na ɗauka da nake ban ga ka cika fita da ita ba sai na wanke wanda ka fi fita da su amma Tanimu ko ka fara kosawa ka gaci da aikin a'a ran kai daɗe ba ƙosa ne ba yanzu Allah yadda zan ɗebo ruwa in zo nan zan ɗebo ruwa wajen mai gadi sai in zo a wanke ta yanzu insha Allah to abinda zai faru tun da ka fara sanin gari zan canja maka sana'a gobe idan Allah ya kai mu za ka zo zan baka jari alaji amma nuna maka da wanda ake koya maka sana'a saka da alheri na gode alaji na kashi ne kunnuwanka na kashi kunnan kashi mai kunnan kashi abokin sarki wadewar haka shi kenan sai kudi jaka sai kudi a jaka malam man Tanimu ya man Tanimu a ka bar shi kawai a da ne ka san ni Tanimu amma daga gobe na zama alaji to me yake tafiya
na yi kuɗi daga gobe ainihin zuwa nan gidan ya mun amfani na ga hanyar kuɗi kuma Allah ya haɗa ni da kuɗi a ina zan baka ka sha ni shashashan ina ne ni wahala na gama shanta yanzu gobe zan yi kuɗi in gaya ma yadda za a yi ka lalata budget kenan ta gaban guri sarkin yan gadi yanzu ba za ka mu kenan kai in ana dara fidda uwa ake kaji bari in gaya ma ba yadda zan gaya ma yadda za a yi samu kuɗi gobe ka je kawai Allah ya taimaka ka sarkin yan gadi Allah ya taimaka sarkin yan gadi sarkin yan gadi sarkin yan gadi ka girma a gadi za ka kare a gadi daga zuwa na gida ga shi gobe na gama yin kuɗi sarkin yan gadi ka girma a gadi za ka tsufa a gadi daga gobe na shiga sahun masu kuɗi na gama wahala yanzu Allah ya kawo nan gidan sai kuɗi kuma da duk wanda ake lissafa da muke ji a radio masu kuɗi na garin nan to ni kaina idan na zama mai kuɗi zan yi kamfanin zogale in yi kamfanin yakuwa in yi kamfanin yaɗiya in yi kamfanin zarmako sannan zan yi kamfanin rama na gama kuma in zo in samu kamfani wanda za a zo a yi mun kunin gero amma na gwangwani bana gobe daga gobe na yi kuɗi gobe ki sauri ki wura Allah Malam lafiya da kanka cikin gana? Lafiya ne na. To, me kake nufi? Baka san me nake nufi ba. To wannan abin da ya halitta shi muka yi. sani game da mutuwar mutuwa alhaji ne dai babu da sani babu da sani a tunare jiya mai wankin motoci na gidan nan ranar da washe garin alhaji zai rasu yana gaya mun lalle shi ya yi kudi kawai ya yi kudi shi ne magana ta da shi a ranar da ya ga maka sai aka wayi gari kuma alhaji ya mutu sai aka wayi yanzu ina yi je kira wasu muna da ekran Salamu alaikum. Yalla bai. Barka mu dai. Na. wannan ɗan iskar nan ku gane shi bane? Yalla bai. Ina ga aikun gane ne. Ai za ku gabanta kuma. Ai ranan nan bayan abokin aikin ya kawo wannan ɗauki ne. Wallahi Allah cikin ikonsa daga siyan abinci da za a iya afkawa kuma sai Allah ya haɗa da wannan alaƙa daga zuwa gidan ban daɗe ba sai aka ce ya rasu Allah ya fi Allah Umar wannan ɗan iskan au kuma criminal ne wani kana tabar da jama'a kai ina ba ba kai ne muka kama ka kana shan wuri ba ka ce ba wuri ka sha ba aka kyale ka ba kai ne muka kama ka kai sata ba ka ce ba kai ba ne ka ce ba sata kai ba bara wani aka kyale ka ba kai ne muka kama ka ba ai aka ana za a kona ka muka kwace ka kasa ci yarinya au ka ce kai ba barawon yara ba ne ba kai ne ogan mai ba kuɗi ki tafi garin ku ba na zo zan tafi abinci na zo siya tsallaken titi a kuɗin suka salwanta sai Allah ya sa na zo nan gidan ku kai au
kai zan ma kafa a cikin zan dame ka kawar gaje a nan gurin wallahi zan make ka wallahi yanzu na zan fada ka me gadi au ka juyan ba kai au ya ga ba nabi kamar la ilaha illa allah magaban na sai wayo allah inna allah ma sabi inna allah ma sabi inna allah ma sabi wallahi zan ragargaza wallahi allah mai na san mutuwa ala da allah ma sabi la ilaha illa allah zai tuwe inna allah ma sabi inna allah ma sabi kunnan kashi Fulani. Na'am. Ki haƙuri. Mu ba girma ba ne a ce yaro ya zo ya same kina kuka. Mu muna da juriya. Mu sarakuna muna da juriya. Muna ɗaukar dukkan wani abin da za ka ɗaga mana na fasika. Muna haƙuri mu daure mu ɗora a kanmu. Na wani ma mun ɗauka ba ma namu ba. Na gidanmu amma ki haƙuri idan wannan ɓarawo ya zo hannuna zai sha azaba yadda za a ɗaɗara wa jaki wuta a jikin ƙara masa wuta. Allah ya kame shi ki da Allah ki haƙuri ni kai sama na dawo lafiya. Allah ya bayyana wannan barawa ko ma waye ne za mu ga mai samu ya kamata Allah ko wannan zami ne yaron ne gari am baya sai ko ina ganin abin da zai na'am to wannan aikin ku na ganin ba mai aikin ku ne ko ka san wannan abin to shikenan minan dan kenan shikenan
ta faru kaina saboda duk mutumin da ya bar maganar mahaifarsa dole ya shiga cikin wani hali hakara suka samu a kai kan tsallaka ne da tsallaka ina nuna wa iyayena taurin kai tun a duniya ma Allah ya nuna mini iyakata ni ba komai ba saboda na ki maganar iyayena lalle iyaye su ne abin abi su ne masu muhimmanci a rayuwa mai ko in na shiga cikin garin nan mama da wani kallo za a ci Allah sai dai in an kwambi ma in sirare zan iya zama a ƙauyen nan ba saboda kowa ne mara ƙarshen na tafi yin kuɗi kuma a dau a gasa haka wallahi ban ci riba ba wallahi ban ci riba ba kunnuwanka na kashi ne kunnuwanka na kashi ne kunnanka na kashi baka ji baka gani baya ji baya gani kai mai kunnan kashi baka ji baka gani ne kai mai kunnan kashi san baya ji baya gani kai mai kunnan kashi ya koma makaho don ko baya ji baya gani kai mai na kashi ne kunnanka shi ne kunnanka baka ji baka gani kai baka ji ya gagara baya ji baka ji baka gani ka gagara kunnan kashi duniya za ta yi maka ɗaurin goro me na kashi ne duniya sai ta yi maka ɗaurin goro ka san ɗaurin goro to haka sai za ta yi maka na kashi ne tunda dai ka gagara tunda kai ka gagara ka faskara san baka shi duniya za ta yi maka ɗaurin goro wannan ai da gani ba sai na bude ba me zai kai ni buɗewa ashe wahalar banza nake ta ci akan eta ashe arziki na ma yana ƙauye kai ikon Allah sai kallo yaushe Allah yayi ba ni da rabon in shiga ƙauyen mu a kunyace Allah yayi ba ni da hakkin kowa da zan shiga ƙauye a neman dariya ana cewa na bari ashe arzikin yana nan daɗin hakuri kenan ashe na tafi can ana guje-guje ni da 'yan sanda aka yi guje-guje da gidan alaji aka yi guje-guje gidan hajiya mota ta taho ta auna ni in auna ta auna ni kuma kudin suna nan in auna ejan manza ejan yana kawai jeka me kunnan kashi jeka ko da wannan na shiga ƙauye yana sha dan ina zuwa dama ba wanda zan kira in ce su zo su yi kidaya sai gudu ba daga baya kuma babanmu ma ba zai ga shiga ta da kuɗin nan ba shi da yake hanawa uwar take hanawa kuma su ga da kuɗi sai dai an fara wada kasi abin da yake miki bayan sata da aka yi gari ko aka yi matarsa duka amma in aka rama shi yalla bai sanani malala kuma mun ci ɗaya ko biyu ina jin ga waje wata Allah Allah bai kun jira shi ana faɗin ana babu kuɗi gari duk mutumin da ya fata shine wai ana babu kuɗi gari ina bai ai tsarin bai kuwa ya kai abin da muke nema wannan farawo da kai yawa na gan shi an gama na gan shi amma ku kwanta ana faɗin ana babu kuɗi gari ƙarya ne
wanda ya faɗa shi ne bai da su cece ake babu kuɗi ƙarya ne wanda ya faɗa shi ne bai da su na faɗa ana babu kuɗi gari wanda ya ce babu kuɗi shi ne bai da su wayo dana kai menene yalla ba ta bari menene to ya dace ko wayo dana wayalla kuje suna wayalla tashi wayo Allah ya take da kaya wayo lala wayo lala mene wayo lala wayo kunnan kashi mai kunnan kashi mai kunnan kashi kunnan kashi kunnuwanka na kashi na kashi ne na kashi na kashi ne kunnuwanka na kashi na kashi na kashi kunnan kashi mai kunnan kashi kunnuwanka na kashi ne kunnuwanka na kashi ne na kashi ne kunnanka na kashi baka ji baka gani baya ji baya gani kai mai kunnan kashi baka ji baka gani ne kai mai kunnan kashi san baya ji baya gani ba ni ne barawan gidan kabaran kai daɗe rabona da garin nan Allah shi kadai ya san adadin kwanakin eja na tafi birni dawar da zan yi na shawo kan kwana na ga wannan akwatin kuma ba da zimmar sata ce da fafurin jiya ya ciki eja ne ni na barayi ko hau ejan barayi aka yi sata daya aka yi sata biyu aka yi sata uku aka yi sata na hudu ka zo ka daki iyali da wannan wai dakata yaron malam na'am ka je ka yi kuwa a gari an gama barawon da yake min sata wanda ya daki iyali na Allah ya fito da shi an gama dakata ka ji kowa ya zo yaro da babba ya zo ya ga yadda za a yanke masa hukunci ku kuma yan sanda ku tafi ku kulle min shi za a yi masa hukunci a nan keta haddin ya wuce in haƙura keta haddin ya wuce ƙarami keta haddin ya kai ƙarshe an mun sata an ƙare kamar da wallahi ya zane ni ranka da ɗaya na barayi ba na barayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un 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 eja ne an kama shi saboda aka ina neman yaro wanda yaro amada ya kuma ya aikon barawan da yake masa sata an kama shi saboda aka ina neman a kofar fada Allah kai mu gobe da safe kuma jama'a mai gari ya aikon ya kuma ya haifo barawon da yake masa sata an kama shi ana neman gobe da safe a kofar fada kuma jama'a mai gari ya haifo ya kuma ya haifo barawon da yi masa sata an kama shi ya ce ina neman ku a kofar fada gobe kuma jama'a
mai gari ya haiko ya kuma ya haiko barawon da yi masa sata zani kallon duka zani kallon duka an kawo barawo zani kallon duka an kawo barawo mai gari ya haiko ya ce an gaya muku ina neman mutanen garin nan a kofar fada saboda an samu kama barawon nan na gidansa. Kuwa jama'a me gari ya haifo Haba! Wannan irin kira haka ratatata na fito da sauri da firgita na ɗauka wani abu ne? Me gari ya haifo ya kuma ya haifo ya ce in gaya muku ina gaishe ku kuma ya ce ina neman dukkan mutanen garin nan a kofar fada in Allah ya kai mu gobe. To me ake yi? Kallo za mu sha kallo. Ina barawo da ke muke masa ya ɗauki to ya kama shi ciyaf an kama shi. Kowa ya je gaida za a yi masa. Abadan Allah mala. Abadan Allah mala. Ne haka. Yanzu dan mutum ya yi sata an kama shi sai ka wangala baki kana dariya? Ka fa tuna faɗa fa na kowa ne ba. Ai kaga mutum yana wani abu kawai can za ka yi Allah ya shirye shi. Amma wannan ni na ɗauka wallahi wata magana ce ta arziki. A su suka ai shela suka yi a waje. Shela suka yi amma dai ai na jefa da a matsayina na manyan gari. Je mu yi addu'a ko kuma ba da shawara. Ba laifi ba ne. Da yawa. Amma dariyar da kake kamar murna ai kaga bai dace ba. Dala ta biki da Allah. Wai ke me naki a cikin harkar ne? Me nawa shi fa barawon ka tuna shi ma fa iya da uwa iya da uba ko mu ma kuma muna da da ne muna da yaya kai to amma kuma idan ka ji wani abu ya samu dan wani kuma sai kai dariya kai ba za ka tuna da naka dan ba a'a ba ni wallahi na dauka wani abin nan ne kura ma ni nake dama ma a ciki na fito da sau to je ki dama fara kan kin faɗi gaskiya a sai yanzu na gane to ai shine nake kuma wata kila man Allah ya sa rabo ne wanda ya sato din ya zo wucewa wani abu ya faɗi kiga sai mu tsinta ka ji da shi kai dama ka iya bakan magana kullum to haka ne mana asiri ya todo a ce ba za mu je ba ƙarya kike sai na ba da shawara duba da kyau duba da babban shirin Hausa a cikin yankin shiri da akwai wanda ya yi zarra mai sana'a entertainment Nigeria Limited ke gabatar muku da tallan shirinsu ƙanshin mutuwa idan har za ki iya biya mun bukatata to yana ganin zan iya dawo miki da fa'ida tun da ni sun ji a cikin alƙur'ani akwai inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa kada ku kusanci zina domin alfasha ne kuma hanya ce ta bata sannan me zai kawo haka wannan gadon bacin shine gadon bacci na dan haka mun yi bacci tare ni da kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un qala ma'azalla hakan da wani ya take wa kansa ya yi tari mai gushewar gudun jibanta sanda ta kulle wa zuciyarta wata ƙauna sai ciwon ya so cutarta ai duk wanda za a bai wuce ba don komai ba saboda duk wanda zai kula da kuke a gida dan ka yanke wannan hukunci ni sai ka zo ka zo ma yake ƙarya tana taimakon ƙarya ne idan na bi ka me zan samu zancen banza zancen mafi ku sa shi gabanku shi shirin nan ku sha kallo shiryawa Musa mai sana'a labari tsarawa gami da bada umarnin shirin Nura Mustapha Waye zafi da zafafayen da rudewa take sha'anin nonin ka'idojin shari'a mai karfi zuwan kallon kowannen ku kalli shirin ƙanshin mutuwa da hanzarinku na yi bakin cikin sanin da ne maka a rayuwata saboda sanin da ne maka bai amfana mun komai ba wannan tunanin ka ne ba na ba abin da na yanke ta shiga ban waje ƙanshin mutuwa sabo ne sabon fita da labarin ƙawatarwa
ku so ganinsa ganin rayuwar masoyin da ya yi wata illa, ita ku ya yi mata da ƙaunarta ta yi wucewar mutuwa. Ko yaya za ta kasance ne? Kar ku yadda shirin nan ya bar ku. Ƙanshin mutuwa ku neme shi kallon Badagala hawa. Wato ranka daɗe da na ji ana tafiye na a gari yaro da babba kowa ya haɗa nan fada na ce ta samu sai aka ce da ni an kama ɓarawon da ke maka fata cikin gida yau sace-sacen da ake a garin nan ya ƙare a can shiga cikin gidan sarki a yau mu awa muke ai sai mu gode Allah ma da yasa aka kama shi man dauda an yi sata ta ɗaya an yi ta biyu an yi ta uku har ta kai matsayi ta hudun nan an je an daki fulani da duka a yi sata a daki mutum tauran kai da duka ai ana ci an kama shi ai a ɓadda shi kawai ai shi yasa ni ce jama'a su haɗu yaro da babba ya zo ya ga yadda zan wa ɓarawo saboda shi ma kada ya tayi da halin ɓarawo ya ga yadda ake wa ɓarawo dama ita shari'ar da can ana tara mutane ne don su gani su ga hukuncin da ake wa mai laifi to wannan hukuncin barawon zai ga yadda za a yi da shi a nan gidan kada a saurara da dubi abin da sace kada a saurara Allah ya taimake ka Allah ya shaida ni ba barawo ba ne kuma duk mutumin da yake cikin garin nan ya riga ya san dan garin nan ne kuma ba zan taba shiga gidan wani ummar sata ba amma ranka ya daɗe ina neman alfarma guda ɗaya dan Allah tun daga mahaifina a zaune ai mun alfarma saboda in ga mahaifiyata an ban mata wasiya ai ta dimi na muke ta da wancan tun da shi abin ne ba ma ake jere ba ga irin yadda zuwa mun da shi an ɗauro shi kabin goro ko kuma samu dauri irin wannan wallahi Allah sai ya tsallaka da zo daga tashi hankali ya tsaye da gari ina na san kai ne ba ta wannan wurin kai to da kai ma dauda kai hakuri hannunka baya rubewa ka yanke ka yar a kirawo mahaifiyar ta ke ka riga yake a hauren ka dai na magani ake nema ya warke magani za a nema ba yanke za a yi ba a kirawo to shi ke nan ranka ka je ka kirawo ta ba sai ka je gidan mutum na nan bayan gidan wurin da shi ba da zai ka sauri Na'am. Kadai. Ka samu nake su da je ka kira fulani ta zo ta ga barawon da ya take ta. A kira fulani. Kafin fulani ta rubi ya rude. Kaga tashin hankali. Ka sake mai ta wuce. Me yasa kake neman? Ni na riga na san dole in shiga wannan hali saboda na ketara maganar ku na ketara maganar Allah ya sa kawai na shiga wannan hali amma wallahi ba ni na shiga ne ban sata ba ke mun aikin gafara don Allah don annabi ku yafe mun baba ku mun aikin gafara ku yafe mun duniya da lahira Allah ya shirye ka Ba Dauda. Ranka dai ba ka. Yafe masa. Yafe masa. Yafe masa man Dauda. Yafe masa. Na yafe maka. Kulan. Kin ga baran da dake ki. Wannan ba shi bane ba.
ka kalle sosai, ka kalle sosai. A gigici kike a lokacin sai kallon sa. Shi wancan dan siriri ne fare. Wannan ba shi bane ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gano wannan labari. Tanimu, san barawa ka taka ba kai bane. Laifin da kai wa iyaye fika. Kuma kai hikima da kan nemi gafara a cikin mutane haka ba ma kai da su ba. Kai hikima da gaske. Allah ya gafarta ma na yafe maka a kwance ka. Tanimu ka shiryu kai addu'a kuma gafara wajen Allah. Inda ya ce ya shiryu ba wani abu sai ya koma gida. Ai an gama. Ai yanda ai jama'a sa ga yanda ya tozarta Allah ma ya yabe masa. Insha Allah. Shasha ka ga da gari ka shasha. Kai daɗe na gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara tsawon kwana. Tanimu kuma na gode ranke ne. Allah ya saka da alheri. Tanimu Allah ya shirye ka. Kuma a daina saba wa iyaye. Duk wanda ya saba iyaye zai fada cikin lidama, zai fada kaka zan yi. Allah ya sauke ta. Ina takalmin? Baba a tun ya bata. Allah ki daina kuka ummi.